sana ayade da hanin sharifai ne ashan saban saudi bindo ko saban sagana sai suda tauri sai ganda gardi sai gwanda gwanda azo ka gwada ka gana bi so na galau ninja a gare na akwai wuja zan shigar ninja ninja adam mata ku ga ku duba sakan minti zan doko muku sauti za ku yi santi gani da idanuna furcin makina kun amshi batuna Allah nayi godewa godan auna ba abin da ke damuna a cikin raina ni ban iya boyewa sauti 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 waka sai da kida sauti kai ma zo ka gwada sauti sauti waka sai da kida na buga tambari ya burge yan matan gari ka samari na rawa a sallara ta ayiri nayi yo sabon shiri mata suna ayiriri kowa ya shakida ya kashe ya wuce fandari sabon layi na garo ni ne na girgiro dan ni ba na aro mutan gatari na ka ya fa aro to kusaya kusaya mata suti za na buga ga sabon sauti kan kura mai karya diga to ya take ne mata tambarin ku ne hayya hayya ku taka rawa domin ku lokacin ku ne hayya hayya yo amina sharifai ne da isa a yage cikin sauti Allah mai zamani shine ya nufe mu muke baiti to mun gode Allah kuma mun gode Allah ta'ala sina kida sauti sai ma zo ka gwada sauti waka sina kida sauti malan kai ma zo ka gwada sauti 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 ka tambari za ayari waka da sauti dan saurayi ke yin ado mata su yi santi magana ado gun dan baushe bai azanti sarkar da ta yi saka wuya in za kwanci na kai kuma na gazaro mu na gano alkhairi na samu mu da larabci mu da turanci ko da hausanci sauti duka dai Ashraf, karbi salon sautin da na doko oh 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 haye haye oh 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 le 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 oh oh sauti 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 waka sai da kida sauti kai ma zo ka gwada sauti waka sai da kida sun malan kai ma zo ka gada Ashrafi Mix.